Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen mu masu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana Sadi Haruna daga nan channel ta special tutorial about cryptocurrency. A yau za mu kawo muku yanda za ku yi claiming ɗin coins na coinmarketcap da kuma na coingeco insha Allah. A yau za mu fara da na coinmarketcap. Da farko idan kai za ka yi downloading ɗin coinmarketcap a Play Store ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan na ɗauko shi. To za ka danna kan shi kamar haka. Idan ka danna shi zai buɗe maka. Ga wani guri nan an yi alamar diamond a nan gun gashi nan kamar yadda kuke gani. To za ka taɓa kan shi kamar haka. Idan ka taɓa shi gashi nan zai buɗe ma. To kamar yadda kuke gani nan gashi nan ya buɗe mun. Wannan shine abin da nake da shi wanda na tara gashi nan guda 110. To za ka zo sai ka ce collect the diamond gashi nan kamar yadda kuke gani. Kuma kullum tsawon kwana 7 za ka zo kana claiming gashi nan kun gan su. Na yi claiming kwana 1, kwana 2, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7. Sa'annan sai ka zo ka danna collect diamond kamar yadda kuke gani sai ka clicking haka. Gashi nan already sun ce you collect 50 diamond, come back tomorrow to get more diamonds. Na collecting ɗin guda 50 yau sai in ce okay. To shine yanda ake yin claiming. To da farko misali yanda ake zuwa ake siyayya da shi. Misali za mu danna wannan gurin gashi nan gun read here sai ka taɓa haka kamar haka. Kamar yadda kuke gani ga su nan. Waɗannan su ne diamond. I'm sorry to say ina so ne in nuna muku yanda za ku yi spending ɗin coinmarketcap diamond. Gashi nan dai a taƙaice dai a rubuce yanda suke magana. Once you have accumulated some coinmarketcap diamond, you will be able to spend them in the future at our coinmarketcap diamond reward store on items like coinmarketcap match, NFT and more. Yawwa to shine abin da suke magana a kai. I'm sorry yawwa gashi nan yanzu ina da guda 160 diamond 160. Yana da coin za mu ce mu shiga ruwa ɗin nan bari mu gani. To kamar yadda kuke gani a nan gurin a nan ake zuwa ake siyan NFT da diamond ɗin. Yawwa to kun gani wannan ana sai da shi diamond lucky, spend 100 diamond to win up to 1000 diamond back. Kun ga nan supply ɗinsa guda miliyan 1 ne. Wannan kuma gashi nan a cikin guda miliyan 1 an siyi guda 456. To sai ga wani nan shi ma gashi nan ana kan siyarwa da shi kenan. Gashi nan price ɗinsa nan ya nuna. Gashi kuma akwai saura an saida guda 456. To kamar yadda kuke gani shi wannan an riga an sai da shi gashi nan sold out. Kun gani a cikin guda 2000 supply ɗinsa saura 0 don haka ya ƙare. Kamar wannan da kuke gani engine diamond NFT shi ma gashi nan an sai da shi guda 10,000 ne. To guda duka an sai da shi 0 supply. To a haka ake zuwa ake spending ɗinsa. To kar a manta a danna mana subscribing, a danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabbi bidiyo za su riƙa isar da ku cikin gaggawa. A danna mana liking. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu je da na ce sai gobe. To insha Allah yanzu za mu je kuma cikin coingeco shi ma ku ga yadda ake claiming ɗin na coingeco insha Allah rabbi. Ku biyo mu a cikin channel ɗinmu mai albarka. Kamar yadda kuke gani shi kuma na coingeco gashi nan shi ma za ka yi clicking ɗin app ɗin su kamar yadda muka yi bayani. Bayan ka yi downloading ɗinsa a cikin Play Store ɗinka sai ka danna shi kamar haka.
kamar yadda kuke gani gashi shi ma nan gun ga wani guri an sa candy ga su nan wata kamar yar abashar ruwa na yara. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan gurin sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi gashi nan yana da guda 100. Na ciri na day 1, day 2, day 3, day 4. Yanzu yau zan collecting na day 5. Day 5 ga nan za su ban guda 50. Day 6 kuma guda 60. Day 7 kuma guda abun nan. Gashi nan zan ce collect 50 candle. Nice. Gashi nan nayi collecting. You collect 50 candies today. Ce dismiss. To kamar yadda kuke gani kuma anan zaka zo ka iya sayayya ta littattafai da shi. Kun ga na littafi na 25. Gashi nan idan kana da candies guda 1400 zaka iya claiming ɗinsa sai ka siya da shi. Kun gani nan gashi nan bai kuma nan littafi ne how to DeFi advance. Gashi nan candle 800 za su baka. To gashi nan wasu NFT, wannan kun ga NFT ne coingeco times a waye giveaway shi kuma guda 200 ake bukata ka siye shi. Kun gani wannan littattafai ne. To abubuwa ne da dama ake yi da irin waɗannan su wannan kun ga candies sunan nasu, su kuma wancan diamond. To haka ake abubuwa ne da yawa wanda zaka iya yin amfani da su waɗannan abubuwan da suke bayarwa. Yawwa masha Allah. Kar a manta a danna mana ƙararrawa da alamar a yi mana subscribing a wannan channel mai albarka. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sabon videos wanda za su taimaka muku wajen amfanuwa da irin waɗannan abubuwan. Ina dan ba da shawara mutum kar ya idan yayi claiming ya je ya rinka kashe su a abubuwa waɗanda ba su dace ba, ya rinka yin haƙuri. Insha Allahu akwai lokacin da za mu yi muku magana ku je ku yi claiming ɗin wani NFT ko wani littafi wanda muke gani yana da muhimmanci wanda za ku samu alkhairi akan shi. Saboda akwai wasu waɗanda misali in kuka siye su ba za su yi wani value sosai ba, amma insha Allahu kuka riƙe shi nan gaba insha Allahu zai yi daraja sosai shi ma. Kuma insha Allahu za mu gaya muku yadda za ku amfani da shi sosai insha Allahu rabbi. Wannan kaɗan daga cikin irin abubuwan da ake samu akan cikin coingeco da kuma coinmarketcap. Sai anjima. Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen mu.